taimaka da sadaka. Sadaka fi sabilillahi. Ku taimaka mana da sadaka. Sadaka fi sabilillahi. Sadaka fi sabilillahi. Sadaka. To, ajiya. Sadakan ne haka? To, nawa ne? Bari su suna ji. Nawa. Sai na ji kamar 'yan 500 ne. Allah nawa ne? Gaskiya ya yi kyau. To Allah ya kai lada gun annabi. Yawa, na gode. A taimaka da sadaka. Sadaka fi sabilillahi. A taimaka da sadaka. Sadaka fi sabilillahi. Sadaka fi sabilillahi. Malam almajiri. Malam. Duba nan gani ko akwai wata naira 100 nan. To. Abin nan ɗinka. To shikenan. Ai haka ko? To yayi. Taimaka da sadaka. Sadaka. Malam. Bal. Dubu ka ɗauka. Wannan malam ne 50 ce fa. Malam. Ka kama 200 na ɗau 50 ne. Ina jin kamshin ta. Wannan dubu ce. Bannan malam. Dama kai ba makaho bane.